Tambastus Debu Niger, Debu Niger. Ay, kurum. Gadodo, gadodo, gadodo. Ga sako ɗan ƙasa ta gadodo. Sakon shugaban ƙasa ne wani wa. Wasiƙar shugaban ƙasa ce wani wa. Bazin Muhammadu shugaba a bawai ba. Na karɓa ba zan wuce ɗan aike ba. Aiki na karantawa ce ba. Da fari sallama yayi ba ƙarya ba. Bazum ya ce bai zarce kowa ba. Ba zarce dole hamanin yayi ba. Ba kere sai nukuncin in yayi ba. Ba zarce dai alshaibun yayi ba. Ba zarce mamman usman yayi ba. Bai kere bare mai nasara ba. Bai zarce da malam wanke ba. Ba kere babatan da yayi ba. Ba kere salu yayi ba. Ba kere Muhammadu Zaki yayi ba. Masu faɗin haka asibari dan Allah duka 'yan ƙasa ne. Mana sako ga sako. Isufu dai na Bazum ne, Bazum ma na Isufu ne. Bazum bai fi Isufu ba, wannan bayani ne. Mai cewa ya bambanta, to lafazinsa illa ne. Ai duk shugaban Nijar sun yi aikin aduba ne. Wasu na raye wasu kance duka iko na Allah ne. Idan wani ya yi aiki to wani lallai za ya dora ne. Bazum a wasu ƙarshe ya ce a cewa 'yan Nijar baya san a bambanta wannan aiki na shedani ne. Ga dodo ga sako. Dukkan ɗan ƙasar Nijar saƙon sai ya saurara. Idan ya ƙara saurara to kuma sai ya tuttura. Mu zauna lafiya laudai ba ma san batun ƙura. Mu bar nuna bambanci mu ɗau tsintsiya mu yo shara. Da an ce an gano wata to lallai za a ce zara. Allah ya kare Nijar fata na shine kawai du. Ga dodo ga sako. Ga dodo ga sako. Na gode. Na gode. Na ƙara. Na gode. Nijar na gode. Mun gode wa Allah ya ba mu zaman lafiya.